Meera's TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da zuwa Meera's TV. A yau zamu koya muku yanda ake yin turaren wuta na Kajiji. So da farko dai idan yanzu ka shigo, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samu ingantaccen shirye-shiryen mu idan mun daura. Sannan kuma kar ku manta da a danna mana like sannan kuma a bar mana comments. Nagode. So da farko ga Kajijin mun nan a gyare. Wancan farkon bidiyon za ku ganshi ba a gyare yake ba. So wannan shine kajijin namu wani ana samun shi a gyare wani kuma ba a samun shi a gyare so idan har dai baku same shi a gyare ba to sai kun zauna kun gyaggyara shi tukunna kafin ku yi amfani da shi yanzu wannan shine abubuwan da muka cire na jikin kajijin mu amma fa shi ma za mu yi amfani da shi saboda turare ne ba wai ba za mu yi amfani da shi ba sannan wannan shine matan arewa ruwan turaren da zamu yi amfani da shi domin mu jika kajijin mu ni nawa zai yi kwana ɗaya ne saboda ina son zan yi amfani da shi washe gari amma fa wasu suna barin shi har watanni saboda dimo yana jiuwa dimo kuma yana ƙara kamshi so yanzu anan gashi nan ina jika kajiji na saboda ni ko ba zan yi amfani da kayana so za ku yi ta jujjuyawa idan ku jujjuya gaba ɗaya gama haɗe jikin sa sannan za ku rufe shi har zuwa lokacin da zaku bukaci a gunku so ni dai yanzu gashi na rufe so zuwa washe gari so yanzu washe gari da nazo na dauko shi kun ga kalan shi yanda yayi ga abin da ya bani ga kuma abin da zan yi amfani da shi idan kun ji kamshin da yake yi haka ko ba a magana so wayannan muna kiran su da dry perfume to wannan shine farce da shi zamu yi amfani da shi so wannan shine farce da ku ganshi baki so wannan kuma shine ambar ambar kuma sai mun daka dan ba gudan shi zamu saka ba wannan kuma ana ce mishi mystic shi ma dan guda amma sai mun daka shi sannan kuma wannan shi muke ce mishi sandal powder shi ma din ba sai mun yi wannan din shi ba tun daga shi nan dai a yanda yake so wannan kuma shi muke kira da jawul gashi nan shi ma kamar stone ne amma sai mun daddaka shi a cikin turmi wannan kuma shine madaran turaren wood collection shi kuma zamu yi amfani da shi yana da mai koso idan ka saka shi ba karamin kyau yake ba sannan kuma wannan shine turaren SS shi ma wanda zamu yi amfani da shi sannan kuma wannan shine turaren sheka yana da mai koso idan muka saka cikin abun mu kyalli zaka ga sheda kuma da kamawa wannan kuma shine kafin kafin shi ma din yana da kyau sannan kuma wannan shine Alhaji Abdullahi kun ji sunan shi ko haka sunan shi yake so wannan kuma shi muke kira da salamu alaikum wannan fani na riga da na zabi madaran turaren da nake so ne saboda ni suna mun kamshi amma kowa da madaran turaren da yake amfani da shi yes kuma na manta ban nuna muku shiga ba wannan shiga din gongomi biyu ne da rabi da kuma kajiji na mudu biyu amma za ku ya karawa it depends yanda kuke so kun san shi sugar din yana sa kajijin yana kama jikin shi ne da kuma su sauran turaren so wannan shine jawul din da nace muku daman bazan yi amfani da shi haka ba dole sai an daddaka yafi bada abinda ake bukata sai kuma abu na gaba da zamu yi amfani da shi shine zamu nemo mazubin mu mu zuba sugar da zamu yi amfani sai mu daura akan wuta ko a gaushi ko a gas amma fa wutan kadan kusan idan wuta yayi yawa gaskiya zai ba zai mana yanda ne muke bukata ba so amma za ku saka sugar ku ne ku yi ta juyawa ku yi ta juya ku yi ta juyawa har sai fa ya narke ku fahimci abin da nake nufi kenan amma bakar ku je ku samu tukunyar gida fa ta abinci ku na amfani da shi kusan zai karkashin turare so wasu kuma suna amfani da abin juya wasu suna amfani da muciya ne wasu kuma service ku irin manya ne kamar wannan dai so ni daga abin da nake amfani da shi nan so kun gane dai ko kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku ingantaccen shirye-shiryen mu so ga abin mu nan dai sugar mu kun ga ta narke tas babu wani guda-guda amma na dan ƙara ruwa yawa kun ga alin yawa sai ku ga na riga na kace saboda lokacin ya taso min ne shi yasa sai na kace kai abin dariya so dai gashi nan in kuka sa ruwa kadan saboda zai dan sake ne sai abin ya dan fi bincike gashi nan za ku zuba turaren ku anan fa aikin yake kun ga gajiyan da nayi kuwa wajen juyawan haka za ku saka karfin ku ku juya ku tabbatar da cewa komai ya shiga ciki kun juya ya shiga da kyau uwar gida ta dage fa nake magana yawa yawa bari kuma in ci gaba ku danna mana like sannan mana comment so mun san cewa kun ji dadin shirye-shiryen mu
So, gashi nan yanzu anan na riga da na gama juya kuma kuna gani kusan cewa ya riga da ya hade jikin sa. To sai kuma me zamu saka? Kar ku manta zamu saka wannan dry perfumes din namu ne. Su sandal powder, musk, jawul da su amber. Shi zamu sa, za ku saka ne iyayen da kuke so amma kar iyawa ku sa aka ce too much of everything in the turawa suka ce is bad. So mu dan saka dan daidai yanda zai mana. Shi muke bukata. So yanzu bayan idan kun gama, yau kun ga wannan farce ne. So bayan idan kun gama za ku so ku juya ne shi ma din. Ku ta aukin juya ba duka skame jikin su. Ku ga ba skame jikin su ba ai wahalan da muka yi a banza kenan. Kun ga yanzu kashin da yake tashi a nan wajen. Idan da zai yi idan san muku kashin nan ko sai kun dawo kun ci a kare muku wani. Kashin nan mun riga da mun juya komai namu ya kakkame jikin sa. So yanzu kuma aikin da zamu yi shine zamu saka salamu alaikum da Alhaji Abdullahi da kuma madaran turaren mu a wannan fa na riga da na hada madaran turaren duka waje ɗaya ne saboda yafi min dadi ban dauko wannan sakan kar dauko wannan a'a kawai na hada su a roba ɗaya idan ka tashi kawai sai ka zuba su kun fahimci ai abin da nake nufi ko to yanzu shine wasu suna saka 20 fragrances din nan amma ni gaskiya ban cika sakawa ba in fact ni ba na ma sakawa nafi saka shine a humra yau idan zan yi humra anan nake saka to yanzu nan kun ga na riga da na saka madaran turare na bari kuma daga nan sai ma na zan ƙara yin wani aikin juyawan har duk da dai kun ga madaran turaren zai kasa amma kuma fa zai kakkama jikin shi tunda har yanzu ai da zafi so ya kuka gani gashi nan fa mun riga mun gama har na zuba a cikin roba Allah abin nan yana da kanshi kai bari dai na yi shiru idan uwar gida ta hada nata za ta zo ta ba ni labari kar ku manta kuna tare da Meera TV ne idan yanzu ka zo kar ku manta ku danna subscribe sannan ku danna karrarwa sanarwa domin sanar da ku ingantaccen shirye-shiryen mu sannan kuma kar ku manta ku danna like sannan ku bar mana comment domin mu san kun ji dadin abin da muka yi muku nagode ya ku ganin na saka a container dina packaging ma matas idan har za ku siyar ne nagode